ki safna ni Salim naki ne ki amshi soyayya ta bazan ya da ke ba safna muradin rayuwa wanda ya so ka kai ma ka rike shi haka maganar take ka daure ka zama masa garkuwa tun da ya nuna ƙauna a gare ka kaso shi ko ya yake soyayyar ki ne ma na rike ki bani gun kwana in fake ni ne na ki safna komai zanayi in kika sani ko wanda ba ya san ki ba zan bar shi ba safna wai me yasa kike kina wubina da gaske na son ki amma kin yin afurubin ko da cikin makaranta na zo hankali na kanki na ganki kin yi attending ki taimaka safna ki accepting cikin class ba na iya writing suna na ki safna in an kira inda yo saurara kuɗi za na bayar in kara ban faɗi ba amshi soyayya ta bazan ya da ke ba da ni da ke mun dace ba zai yi in mantawa ba farkon gani na da na yi miki zuciya ta kika sace safna na fada ke kyakkyawa ce kyawun halima ta kin zarce sannan nisuwarki komai zaki yo cikin hankali da hikima ba fargaba ni zana so in san manufarki a kaina kike nuna tsanarki ko wani laifin na ya gare ki ina fi so in zamto naki fata na ki gane ni Salim naki ne ki amshi soyayya ta bazan ya da ke ba